X-Man me zaka iya cewa a wannan ranar? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Suleiman X-Man, wato X-Man Zandar. Wannan rana ce ta farin ciki. Wato muna maulidi ne na Takuta wanda muke zagayen cikin iya unguwannin sauran daga baki daya. Muna kai gaisuwa gidajen manyan malamanmu da kuma shehunai wato kamar haka. Masha Allah. Gaskiya ne, malam me zaka iya cewa a wannan ranar ne? Farin ciki ba magana. Gaskiya ne. Ya kai. Malam Abubakar me zaka iya cewa a wannan ranar mai dan farin ciki? Masha Allah. Shugaban rabbi ya nuna ta zan kaucewa na faɗa buwar abada sai da farko buɗewa na yi mutu a hankula kaga yalla ku tsaya ana gaya mu ai ya fara ma ɗauka yi mai in yi magana ake ciki ne Malama na Jami za ki iya cewa a wannan ranar mai ɗimbin rana ce ta farin ciki wacce babu kamar ta domin rana ce ta yiwuwar annabi ba. Masha Allah, masha Allah. Ya kamar ɗauka da سيدنا عمر حكمني سيدنا علي يقيني حدي عثمان أعانني